zuciya ta wani taki masu abuta ne da ke yi umarni za a yi shi wanga hakin su ne. Kin mallake komai nawa yayi ko a mafarki ne, zan jaddada kaunar ki ta yi mini komai. Akan ki bani yarda a saka mini falaifi komai gare ni in ke ki kai mini tukwicin kauna ga hannuwa na ki zuba mini ina nan bani zuwa inda kin ka hana mini da yarda ni yarda ki nake so. Zuba ce ta kauna na kwankwada kibin abinci zana cibiyar gyada kalmar so sai na faɗa in jaddada a zuciya kice na babu mama sarauniya ginin ki bayan roma masoyiya kira ni mu yi aran gama da ni da ke sabo muka yi asuwa da ni da ke sabo muka yi asuwa. Tara kudi na in kawo su na aure ki cikin jin daɗi gida na zan boye ki ba ki kula ban san ko bacin ranki bana yarda da abin da zai taba kimarki mai sona ke ce mai ɗaki na kina raina an gaishe ki muradi mafarki na shi ne ga ki a gefe na mu tattauna bayanan mu akan ƙauna cikin sona ki gane duka tsari na ni kan kaina ki san dukkanin sirri na ni dai daga ke ba zan kula ko wace ba. A faran sona tukwici na akan kisirina da kin yarda da foganda kiman roman na sha akan sune da ke zane ta hoja ne kimin jagoratan gurin baba fallasa soyayya a yau maganar aure gidana da ke tare ya taba da ganin komai.